idan mutum yana mining pixel tab amma baya mining pix, to ya sani cewa akwai yiwuwar ba zai samu airdrop ba. A dashboard ake mining pix coins. Ku duba link da ya zo a tare da description na wannan bidiyon domin ku samu ku yi joining dashboard ku fara earning pix kafin airdrop. Askallo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Sabi, barkanku da zuwa Kainuwa. Labari da dumi-duminsa. Waɗanda suke mining pixel tab na Pixelverse, to albishirinku. Yanzu nan Pixelverse suka saki labarin cewa ranar 18 ga watan Julai za su yi listing PixFi token a major centralized exchanges. Now, so ne major centralized exchanges? According to wannan searching from sources across the web, akwai su Coinbase, Gemini, Binance, Crypto.com, KuCoin, Bybit, OKX, Bitget, Gate.io, Huobi, Kraken da sauransu. A cikin waɗannan major exchanges ɗin, Pixelverse sun ce za su yi listing PixFi token ranar 18 ga wata. Yau nawa ga wata? Yau 15 ga wata. Nan da kwana 3 kenan. What? To, amma kafin ɗauki ya ɗauke ku, ba su ce airdrop ba tukuna. Listing token. Kila bayanin airdrop kuma zai zo daga baya. Watakila za a yi listing bayan wani lokaci kuma ana ta mining a airdrop. Watakila dai whatever. Za mu ji dai wani labari daga baya. Yanzu dai menene PixFi? PIXFI. PixFi shine sunan token ɗinsu, shine ticker ɗinsu. PixFi. To kamar yadda kuka sani dai, nan shine Pixel Tab. Nan muke zuwa muke tapping ko mai claiming mai earning coins. Coins ɗin da muke tara a nan wurin shi ake kira FI. Shi ne abin da muke samu a nan. Shi ne wannan ga coin balance ina a nan wurin. Shi kuma PIX kenan, wanda aka hada shi ya zama PixFi. Shi kuma muna samun shi ne a nan wurin a dashboard. To yanzu haka kamar suna aiki ne, dashboard din ya ki buɗewa, amma dai gashi nan za ku gani nan wurin idan da ya buɗe nan za ku ga balance ina na Pix. To kafin su gama gyara insha Allah zan yi kokari na fito muku da wannan bidiyo ku samu wannan labarin, sannan kuma akwai bidiyo da na yi na musamman dangane da PixFi din gaba ɗayan shi da kuma musamman wannan dashboard din. Insha Allah nan ba da ɗaya ba kaɗan zan ƙarasa editing ɗinsa na tura shi ma ku samu ku kalla, za ku gane, za ku ga cewa akwai referral link wanda za ku yi amfani da shi ku zo ku yi rijistan wannan dashboard ɗin kuma ku fara samun Pix ɗin. Kamar yadda na faɗa, ba su yi bayanin airdrop ba har yanzu, amma dai tun da suka ce za su yi launching a manyan exchanges, centralized exchanges, akwai yiwuwar airdrop ya kusa tuhowa kenan. Sannan kuma sun faɗa cewa mining Pix da mining Fi yana da amfani, saboda ko a sunan kun ga PixFi aka ce. To ba mu san wace formula za su yi amfani da ita ba wurin faɗar tokens ɗin da mutum zai samu, amma dai yana da kyau a ce mutum yana da Pix kuma yana da Fi. Shi ne magana. To gashi nan ma dai sun rubuta wai technical works, it will take a while, come back later. Dole ne mutum ya zama yana da Pix yana da Fi inda yana son airdrop din nan. Dole ne mutum yana da Pix yana da Fi, saboda PixFi ne. Idan baka da Pix ta ya za a ka samu PixFi? Idan baka da Fi ta ya za a ka samu PixFi? To dole mutum ya zama yana da duka guda biyu. Ku yi rijista ku samu abin da kuka samu kafin mu ji bayani ya sake fitowa. Kamata a ce suna gama wannan gyaran kowa ya samu ya je ya rijista ya fara anin ɗinsa. Alabishi ya samu abin da ya samu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar wani mai wa'azi.